Kasance da Tauraruwa Arewa TV domin samun cikakkun rahotannin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun cikakkun aka zo mutum ya rasu aka zo gaban alkali da kuɗi da yake kuɗin da yawa ba a gama tantance su ba sai aka ce yanzu duk mace za a bata miliyan 20 ƴaƴansa maza za a ba su miliyan 40 kafin a gama tantance ragowar abin da ya bari. Akwai abokinsa suna tare sai zo kotu ya ce wa alkali akwai amana tsakaninmu da shi, yana karɓar kuɗi na karɓar kuɗinsa, to ya karɓi miliyan 23 a hannuna, miliyan 26 ya karɓa a hannuna bai bani ba, amma ba ni da shaida. Idan ƴaƴansa sun yarda a bani, in ba su yarda ba a bar maganar. Sai alƙali ya ce haka ne, ba zan ɗauki kuɗin magada in baka ba sai kana da shaida. Ku yara kun ji wannan, kun san shi? Suka ce mun san shi, Aminu baban da kullum suna tare. To kun ji da awar yana da babanku miliyan 26 amma ba shi da shaida. In kun amince a bashi, in ba ku amince ba a kyale shi. In ya ga dama ya yafe babanku shi kenan, in da yafe masa ba su haɗa a lahira ya bashi miliyan 26 sa. Sai kowa ya shiru, da mazan da matan duk kowa ya shiru. Sai wani yaro ya daga hannu ya ce ni na amince yana bin sa. Ba 40 haka ba maza, mata miliyan 20. Sai ya ce in ba ka amince kai kadai to naka kadai za a ɗiba. Ya ce ya amince. Ya ce to yanzu miliyan 40 ɗinka ta koma 14. Ya ce ya yadda, ya bayar. To wani shi kuma mai arziki ya zo kotun yana gama wannan shari'a, su kuma za shi shari'a a kan idansa aka yi wannan. Sai ɗaga hannu ya ce ranka ya daɗe ana iya sa baki a shari'a wani dan kan sa baki in laifi. Ya ce ana sawa in na baka izini. Ya ce to ina neman izini. Ya ce wannan yaron ɗan halal ne, ni ka shaida na ba shi miliyan 100. Na ba shi miliyan 100. Ya ce ko na mutu yanzu alkali ka zama shaida a cikin kuɗi na kafin koma gida in je rubuta masa cek masa transfer na miliyan 100, ko na mutu ka zama shaida alkali na ba wannan ya dan halal ne irin waɗanda ake son a haifa. Kuma ya ce wannan abin da ya faru yanzu ne ma ya koya min hankali, wallahi yanzu zan fara aikin Allah. To yanzu shi yasa na ce duk wanda ya san ana bin sa bashi wallahi ya biya da kansa. ƴaƴan wannan zamanin namu ba sa biyan bashi. Mun ganna da makaranta sunanta Love and Mercy School for Marriage Counseling. Akan kawo min mas'alar aure da mas'alar rabon gado. To abubuwan da na shiga na masu arziki a ƙasar nan da suka mutu wallahi ya ban tsoro. Ya ban tsoro. Mutum ya zauna shi bai ci ba, shi bai sha ba, bai yi wani cikakken aikin Allah ba, yana ta tara kuɗi. Malam ya mutu a zo wasu dukiyar masu bata saboda ba ga takardun ba. A zo kwana 3 nan da za a yi maka na jimami na al'ada, wallahi wata ran ba a gamawa. Ai kun garan nan ana ta rigima gawa wanda akan wayarsa ma wasu sun zo tun ba a saka shi a rami ba, wani har ya dauke wayarsa, wani har ya dauki mukullin jib, wani har ya dauki mukullin kaza. Ana nan ana ta rigima suna cin sun bude su ɗinsa, kowa yana ɗiban takardun da zai ɗiba. Shi da haka shi yasa Allah ya ce min ba'adu wasiyatin, kai wasiya yusi biha, sai kai wasiya, an baka ba zai daukan ma, au dainin ko ka biya bashi, to ka biya mahaifinka bashi. Na uku abinda za ka wa mahaifinka, ai yana da yan uwa ko suna bune ko suna ƙauye, to abinda kake wa mahaifin nan naka in yana da kanne da yayye shaƙiƙai ko li abai ko li ummai ka ci gaba da musu. Yana da abokan mahaifinka har yanzu darajar su tana nan a gurinka. Kaka ce kai abokin babana ne lokacin da yana da rai, tunda babana ya rasu ba ruwana da kai. To abokin baban nan naka shi ma yana da haƙƙi. Abdullahi dan Umar ya ɗabbaka wannan hadisin.